anya dan kwanta dan lamitin da ya tafi ni yau kwana 3 amma insha Allah na san dan lami ya samu kuɗi ni ma zai ma wani abu ni ma dai binnin nan zani yake kuma dan shin gida Alif kai alaikum assalam ya Allah wakina dan nan girma baka ya ina girma wallahi ba ka da konsisi wallahi wanda ce ai kashe kana sa shadda to wai da kaje sana'a me kake yi kai da kwanje a'a ni ai in baka mutum abin da zaka yi ai ka ki wallahi shadda ce a kana hawarin ba what ba ta ba ni sosai to la ni zan samu yanzu dai yana ga bare dai ko ba ko mu je ba kaga wannan lokacin sallah yayi amma what wallahi Allah sai ka ba ni wani irin kudi kamar yawa ne irin kudi daga nan zai maka ka tashi sallah kawai shi ne ba wata sallah a sallah za a ba ni cikin bacin ka sallah za a ba don ya haka ka gane ina mawarkin aboki na ya tafi ni ya samu kudi yazo zai bani shi kuma kawai yazo ya tada rubutu dan haka sai ya biya ni kudi Allah shi ma kudi za su ci Kujeran su dauki me Allah ya ban yadda dalla ka mutane da shugaba ta kai kamayya wallahi ba kai aka haka dai ka bari ka gane kawai daga wannan karatu na ce lokacin sallah yayi ya tashi ne sallah shikenan ya murji an bashi kudi yo ki mun murji to aboki na ya ga samu kare ba ka ani ban yadda wannan warin matar yawa su ne kai cin da kai baka da kuma kai kana ganin kai kana ganin kai wannan gobe tana isa kai kana ganin kana a lokacin nan da an kale shi ku shama mu na ni wallahi ko abana abu na zo ga ba ku ba ni zo san ba ku ba ni abana na zo san ba ku ne kin da shi zo san ba kuma ku banka bomti wani kudi na mana inda abu arziki na ba ni kan ba ku lokaci ma uwa no